tafsirin ke gudana karkashin wannan committee akwai aikace aikace da dama da wannan committee yake tun shekaru da dama baya wanda daga ciki akwai buri da suke yi na siyan mota na fita da wanda yake tun ba an sanar da wannan amma dai har yanzu ban Allah bai sa an samu wannan mota din ba muna fata a samu wanda zai iya zuwa ya kawo wannan mota a matsayin gudunmawa sannan akwai committee kula da makarantu na kasuwan kwanta da sai kuma da takarda suna buƙatar neman taimako domin siyan filin makabarta ta jan ƙasa wanda makabartar ta riga ta cika suka sai fili a hannun gwarawa kuleto 16 da rabi akan naira 100,000 ta amma wallahi kusan sama da shekara an kasa biyan kuɗin nan sai naira 250 kawai aka yi badawa saboda haka ana buƙatar neman taimakon yan uwa musulmi akan a taimaka a biya a cika kusa wannan gudu idan mutum na so za a yi hada shi da su masu bilin don ya ba su hannu da hannu in kuma sai ya bayan kwamitin ko ku abu da take an samu wani bawan Allah wanda yake ɗaya daga cikin jikokin ɗin su Usman bin Affan wanda ya bada taimakon kuɗi naira 300,000 akan a sayi wannan fili muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi wanda ya ce baya so a faɗa sunansa da sauran 'yan uwa da suka taimaka har da